Menene bidiyo? Ba sai na gaya muku ba. Kusan kowa ya san menene bidiyo. Muna kallo a gidanmu, muna kallo a wayoyinmu, kwamfutarmu da sauran na'urori da bature ya samar ma mutane. Ka taɓa mamakin ta yadda bidiyo ya zama na sashe na rayuwarmu? Ba komai bane hakan ya jawo face ganowa da kimiyya ta yi ba abin da yake zama a kwakwalwar ɗan adam sosai da sosai irin abin da irinsa ya gani. Hakan shine ya sa cewa makarantu, malamai, ɗalibai, 'yan kasuwa kusan kowa yake amfani da bidiyo domin a samar da information ga ita kwakwalwa ta samu muhimman labarai ta ajiye su a kai. Hakan shi ya sa wannan channel ɗin ta ɗauki ɗamarar koyar da masu kallonta yadda ake haɗa bidiyo. Sunana Ahmad Bashir Ahmad wanda aka fi sani da Didat. A wannan channel din ne muke koyar da ilimi na fasahar kwamfuta. To wannan karan kuma mun zo da wani sabon salo wanda dai still yana wannan tafarki ne tunda da kwamfutar za mu yi amfani. Kuma na ce kwamfuta ba ina nufin iya desktop ba, laptop da waya su ma dukkaninsu na'ura ne masu kwakwalwa kuma duk za a iya amfani da su wajen sarrafa bidiyo. Wannan darasi da zamu yi na wannan aji zamu kasa shi kashi biyu, akwai bangaren editing da kuma bangaren hada shi kan shi bidiyon. Amma zamu fara daukan bangaren editing ta yadda zamu nuna muku yadda ake editing. Sannan software din da zamu yi amfani da ita ce da ake kira filmora, wacce tana da sauki wajen koyo. To da ita zamu yi amfani wurin nunawa 'yan kallon mu hada bidiyo da ko kuma ce editing bidiyo da wannan software din. Tana da sauki sosai kuma kowa zai iya amfani da wannan software din. Malami, ɗalibi, ɗan kasuwa wajen tallata hajarka duk mutum zai iya amfani da wannan dama wajen ya ci gaba da al'amuran shi na rayuwa cikin sauki. Ba tare da bata lokaci ba, bari dai mu fara nuna muku yadda ake haɗa bidiyo. To da farko fara abin da zai kasance shine kasance kana da ita kanta software din akan kwamfuta. Kan baka da ita sai ka yi downloading. So in ka tashi downloading ka je browser ɗinka sai kai typing filmora. Bari in sake rubuta ku gani. Filmora 9 ita ce wacce za mu yi amfani da ita yanzu. Akwai filmora download da ka tafi zai kai ka. So mafi akasari kun ga filmora 9 ɗin ga tana ƙasa ga kuma filmora. So in ya kawo ka wannan pejin nasu za ka yi downloading ɗin latest version ne. Latest version yanzu ina ga suna version 11. So guda biyu ne, za ka yi free download ko kuma ka yi buy now. In siya za ka yi to kuma free download ne za ta zo ma da features irin wanda za ka iya access ba dole sai ka yi buying. So in free download din ne zai zo maka da watermark a kai, in kuma siya za ka yi ba zai zo da watermark ba. So kamar wannan yanzu shi filmora 9 ne pagin. So na yi downloading filmora 9 zan samu. So pages ɗin za su kasance kala biyu. Ya danganta daidai wanda kake so. So filmora 11 din ma ina ga bambancin su da 9 ba shi da yawa sosai. Tsakanin filmora 10 ne da 11 da suke da shi. So in ka gama wannan kai downloading za ka zo folder ka ta download da ke kan kwamfutar ka. Sai ka neme shi a can inda ka wannan gashi nawa ya zo a 64-bit saboda kwamfuta ta 64-bit ne. Sai kai open, kai double clicking ko kuma kai left click sannan kai sa run as administrator. So sannan za ka sa yes kai ta next haka installing ɗinsa. Kana gama yin haka zai showing icon akan desktop wanda za ka yi double clicking ko kuma ka yi right clicking sannan sai ka sa open ko kuma run as administrator sai ya buɗe ma wannan page. So kana clicking kana shiga, akwai plus da zai zo ma a tsakiya wanda in kai clicking ɗin shi so biyu sai ya kawo ma folder, ka tafi folder da za ka wannan. Yanzu kamar nawa a desktop yake gashi na ɗauko. Sai ka yi dragging ɗin shi. Gani za ka yi double clicking sannan ya zo. Sannan kuma other way da za ka yi shine in ka yi clicking akan bidiyon akwai open a ƙasa sai ka yi clicking akan open. Zai kawo ma bidiyon ka sai ka akwai plus a tsakiyar bidiyon sai ka yi clicking akan plus. Zai baka option guda biyu, match to media ko kuma keep project setting. Wannan match to media asalin settings ɗin bidiyon, sannan project setting wanda yake ainihin kan filmora ɗin. Sai in kai clicking. Menene bidiyo? Ba sai na gaya muku ba. Kusan kowa ya. To yanzu mun iya yadda ake importing bidiyo. So next za mu zo mu shiga deep
cikin yadda ake amfani da ita wannan software ɗin. Ku biyo mu, ku yi subscribing, sannan ku danna bell yanda in mun ɗora sabon bidiyo za ku samu labari akan haka. Sai kun gan mu.